Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, masoya Allah, masoya manzon Allah, masoya bayan Allah. Dan Allah ina son ka saurara ka amsa min wannan tambaya. It's very short video, tsakanin minti 1 zuwa minti 2 zan gama. Amma ina son ka saurare da idon kunnen basira. Mutum ne yake cewa yana ikirarin cewa yana son ka. Yana ikirarin shi masoyinka ne na haƙiƙa. Yakan iya bada komai, zai iya bada ransa, zai bada dukiyoyinsa, zai bada iyalansa, zai bada komai a cewarsa don ya kare mutuncinka, ya kare janibinka, ya kare maka komai da komai. Amma a wata fuska yana zaginka, yana baya ganin girmanka ta wani fuska, kuma yana ganin cewa baka isa ba ta wani fuska, kuma sa'annan yana ganin cewa iyayenka ba su kai ba, kuma yana ma zagin iyayenka, yana musu cin mutunci ta wanda yana ikirarin baya son ka, ba zai musu wannan cin mutuncin ba. Idan kai ne ka samu irin wannan soyayya na wannan bawan Allah, shin dan Allah dan annabi, tsakaninka da Allah, shin za ka so wannan masoyin naka? Ko kuma za ka fi kallon cewa wannan masoyin naka ba masoyinka ne na haƙiƙa ba? Wannan masoyin naka ka san inda ka aje shi. Shin menene ra'ayinka akan wannan magana nawa da na yi? Ina so na san ra'ayinka a ƙarƙashin wannan bidiyo da ke wannan, a ƙarƙashin comment da ke wannan bidiyon. Sa'annan dan Allah dan ka faɗa min ra'ayinka na haƙiƙanin ra'ayinka. Ba na son, idan masoyinka ne ka ce masoyina ne, sai dai yana ƙin iyayena. Idan ba masoyinka ce ba masoyina ba ne, kawai mutumin da ke ƙin iyayenka ba masoyinka ba ne. Dan Allah ina son sa ra'ayinka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah shi bamu da soyayya sai na Rasulullahi na haƙiƙa. Allah ya sa mu ƙare mu ga girmansa, mu ga girman iyalansa, mu ga girman komai da komai, duk abin da ya shafi sai na Rasulullahi. Allah ka mana arzikin ganin girman wannan abun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan farkon zuwanka kenan wannan shashin na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato shashin masoyansa, muna son ka subscribing kuma ka sharing ga duk wani masoya ahalillahi, masoyin Allah, masoyin manzon Allah, masoyin bayan Allah na gari. Wannan shafin zuwa gare su saboda duk lokacin da muka saki bidiyo su samu don su san halin da duniyar Awliya suke ciki.